To ya ƙarin haƙuri. Alhamdulillah. Ya kike ji da wannan rashi? Gaskiya abin ba dama. Ya abin ba dama. Inda aka zo aka same ni aka ce min zaki ya kama shi ya ji mai mummunar rauni. Tun daga lokacin ba ni da wani sukuni. Mun yi da shi lami lafiya sai ya dawo. Sai ko ne mummunar labari. Yaran nawa? Yaran shi 5. To yanzu wani kira zaki? Ina kira da gwamnati. Dan Allah dan Annabi ta taimaka mana. Ba mu da gurin zama a gidan haya muke. Ko abincin da za mu ci ba mu da shi, haka ya fita da niyyar idan ya dawo sai ya bani kuɗi ba mu da shi. Ina taimako da Allah da Annabi ta taimaka min da rike ƴaƴana. Wana ne shaidu ruwan mu da ruwan mu da shi ne fasbon na lafiya. Ok, shi wasu ne? Ya rasu jiya da yamma hukuncin da wajen magariba. Ok, jikin nashi ne tsanani? Lallai jiki ya tsaye, ya kasance tun lokacin da muka kai shi asibiti. So sai ya zama rayan da muka kai shi ya ɗan samun sauƙi a kan washe gari. Ya yi ci da waje yake shi. Ok, to yanzu ya kuke ji? Za mu yi addara Allah ya riga ya kawo. Sai mu ce tan Allah ta'ala a kwalifa halin shi na gari ya bi shi, Allah ta'ala ya ji kan shi ya sa ya huta ya sa addinin mu kuma. Ok. Mu kuma iyalan shi Allah ya ba mu hakuri. Mu yi wannan gobe da shi. Ok.